waɗannan mabobi na hukumar ta da ke za ta yaƙi cin hanci da karɓar rashawa da kwadaf 'yan ƙasa sun fito ƙarara sun yi ta nuna rashin cancantar waɗansu daga cikin mambobinta, wanda a cikin mashirin da ya gabata da muka yi mun taɓo cewa akwai kasawa ga waɗanda aka ba damar su tantance waɗanda za su kasance a cikin wannan hukumar. Kwatsam kuma shugaban ƙasar ya saurari koke-koken jama'a, amma aka sauya sunayen waɗansu da wasu. Ana iya cewa shugaban ƙasar da kuma sauran mambobi na hukumar na CNSP suna sauraron koke-koken jama'a kenan. Mutum nawa aka sauya, Zakari? Mutum 8 aka sauya cikinsu. Da aka sa su da masu rubuce-rubuce da jarida da mu kama mun ce akwai wanda ba su dace ba, yau an saki har mutum 8. Ya ba da ƙarfi maka san aka saki, saurara suka kuma suka ga ya kamata a sake din ko to ga nan ma ai sai alhamdulillah nan wurin sai mu nuna cewa lalle wannan sojoji ko ba komi a lokaci zuwa lokaci suna saurara koke-koke na mutane, ko mutane kar su mancewa mulki ne, juyin mulki ne wasu kai, ba zaben su aka yi, ba zaben su ba aka yi, madalla. Kuma juyin mulkin nan da sojojin nan suka yi fa, inda ta kuskure ba su yi shi ba, yau in a tsare suke ba mai zuwa ya ce na cikin wannan juyin mulki. Jiya da kake son su baka zuwa ka ce kai ma kana cikin wannan juyin mulki. In kuma ta kuskure da yanzu kabarin su ne ake gwada, babu su, an halbe su, an kashe su kurin, sai dai zancen su ya wuce, ba mai zuwa ya ce a sake su in za a halbe su, shi a halbe shi kambacin su, babu shi. Ko ba mai zuwa ya ce ya shiga cikin juyin mulki. Wato sun zo dai sun yi juyin mulki, sun kira al'umma cewa su kama musu bisa kan rigima da suke so ya zamanto sojojin horon shi sun bar mu kasan mu. Ina so nan mutane su gane, sannan mutane waɗanda suke ganin ko in an yi wani abu ko irin wannan wanda za a rantsa, wanda aka rantsa da su ma wanda za su yi bincike, su ma sun rantsa da Qur'anin ai, su ma sun dafa Qur'ani. To sai ka ce baka yarda ba, to baka yarda da mi ba, zan komo baya, baka yarda da Qur'ani ba ko baka yarda da cewa magana Allah ce Qur'ani nan wurin. A hudda san rai, a hudda wani tunani wanda yake baya hudda mu. Yanzu kurin abin da ya kamata a yanzu kasan mu ta wuce duk wannan zancen. Proposition za a yi, kuma proposition na development na ci gaba, in ta kama a mai da shi doka, a mai da shi doka. Misali yanzu abin da za a dauka throughout babu zancen ta a rusa ta. Yanci ne na banza wanda aka ba mu wani rana a sake, a nemi wata rana a sa wani yanci, tunda ba wancan yancin bane muke aiki da shi ko. To can icce ne ake shifkawa. Za mu yaki da canjin yanayi da kare hamada, a gaugauta nemo kowane irin hanya, ko kuma cikin fermi a rika hukuda wasu kuɗaɗe, a tsara tun da wuri, a nemo masana, a tsara cewar damana bana wannan mai shirin zawa za a ba manoma miliyan 1, a ware manomi miliyan 1 a cikin Nijar, kowane manomi a bashi icce 7, 4 mai ba da ɗiyanci, 3 masu ba da inuwa, su sa su lokacin da damana ta kan kama sosai, tsakanin an sa hatsi ya fara hutuwa, su sa su a wannan lokacin. Kaga an rihe dabbobi bisa shiga gona, ga ruwa daga sama, kafin wani lokaci kaga sun tahi. A takaice mun sa icce miliyan 7 kenan ko. To diyar za a yi in Allah ya a cikin miliyan 7 ma tsire da miliyan 2. In aka yaka shekara 1, 2, 3 zancen canjin yanayi ko kare hamada mun tsire daga shi. A komo bangaren mukami, in deje za a ma ko minister za a ma a kasan nan, to da an maka akwai dan wa'adi da zamu baka, dole sai ka yi gona a garin ku daidai da ko da eka 20 ce, a kadan daga bakin eka 20 abin da ya sama, sai ka je ka garin kakanka ka nemi hili ka yi gona, sai ka gwada mu takaddunka na gona. Wannan shi ma ya kasance a murda shi ya koma ma da ƙarhi ma ne, wanda bai san mukamin ya bari, kuma wanda yake so ya zo. Tsari za a huddo na cewar mu huta daga cikin wani hayane, babu yadda ai mai tsira da wani jerin gwalo da wani bushe-bushe ya isa haka nan. Kurin mun huta, soji mai son goyon bayan su, ba hayaniya ba za a rika ta banza, ka huddo proposition wadda take ma ƙasa kyau, ka tunkare su da ita, ai ba aljannu